masu bakin ciki da kai can su ci kansu. Rarara ɗan kahutu gonar waka ne, tilas ita zabuwa kalar da kalar zane. Duk mai maka hasada ka bar shi da kayan shi, don ko a cikin karatu mun ga halin nashi. Shi kurin dukiya yake ba shi da kishi, shi mai neman kahon kare zai ga ta kanshi. Mun san duk masu sai kuɗi na hasada ne, sannan kai ko abun su ma jagora ne. Ranar waka uban Khalifa uban mama, ranar waka ga hadimi gun al'umma, ranar waka ya baka goma ya ƙara ba. Rara bai ce filis kayo min waka ba, rara bai ce gaban akawun nan ba. Kowa ya taɓa shi walla sai na abu ta kai shi, na masa waƙar da ko gidansu ana kin shi. Don haka duk masu kin ka gara su kyale ma, sai haƙuri lokaci ilahu ya nuna ma. Kafin kai an dubin mawaƙa mun san su, wasu waƙar tasu gun siyasa ake jin su, wasu ko ta sarauta can